Ƙungiyar G7 na shirin laftawa Rasha wasu sabbin takunkumai. Shugabar ƙasar Taiwan Tsai Ing-wen ta ce ba za ta miƙa wuya ga matsin lambar da China ke musu ba. Janar Abdul Fattah al-Burhan ya kori mataimakinsa a ci gaba da yaƙi a Sudan. A ci gaba da taron shugabannin kasashe bakwai masu arzikin masana'antu na duniya G7 da ke gudana yanzu haka a kasar Japan. A gaba a yau shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine zai isa birnin Hiroshima da nufin ƙara matsakaimi wajen ganin kasashen na G7 sun ƙara ɗaukar matakai akan ci gaba da mamayar da Rasha ke yi a Ukraine. Ana sa ran ƙungiyar za ta fidda wasu jerin takunkumai da za ta laftawa Moscow. Rasha dai ta kasance ƙasa ta farko a duniya da ta fi yawan takunkumai, to sai dai ana aza'ayar tambaya akan illar da waɗannan sabbin za su iya yi mata. Shugaban majalisar gudanarwar kungiyar tarayyar Turai Charles Michel ya ce za su ɗauki matakan rufe duk wasu ƙofofi da takunkuman da suka azawa Rasha ba su dawo sun yi musu illa ba. Daga cikin sabbin takunkuman da ke tafe ƙasashe mambobin EU za su ɗauki mataki na bai ɗaya na dakatar da cinikayya a tsakaninsu da Rasha. Kazalika zai kuma shafi wasu manyan kamfanonin ƙasar China da ake gani ta bayan fage suna fitar da kayayyakin kasar Rasha ya zuwa kasuwannin duniya. Shugabar kasar Taiwan Tsai Ing-wen ta sha alwashin ci gaba da samar da zaman lafiya a daukacin yankunan tsibirin duk wada matsin lambar da suke fuskanta daga sojojin kasar China. Shugaba Ing-wen wacce ta bayyana cewar yaƙi ba shine mafita ba, ta jima da kin amincewa da Taiwan a matsayin wani bangare na kasar China kamar yadda suke ayyanawa. Shugabar ta lashi takobi ta ce har ya zuwa shekara mai zuwa da al'ummar kasar za su fita rumfunan zaɓe ba za ta miƙa kai ga matsin lambar da China ke musu ba. Amurka da sauran kasashen yamma sun jima suna ƙoƙarin ganin sun taimaka wa tsibirin na Taiwan wajen ci gaba da cin gashin kanshi, amma China ta ce ko da tsiya sai ta mai da tsibirin ƙarƙashin ikonta. Rahotanni daga Sudan na cewa shugaban sojin gwamnati Janar Abdul Fattah al-Burhan ya kori mataimakinsa kuma abokin gabarsa Muhammad Hamdan Daglo a yayin da dakarun RSF da na sojojin gwamnati ke ci gaba da gwabza fada a birnin Khartoum da ma yankin Darfur. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNCHR na gargaɗin rashin kawo ƙarshen wannan fada na ƙara yawan mutanen da ke buƙatar agajin gaggawa a ƙasar da yaƙi ya ɓarke tun a tsakiyar watan Afrilu. A cewar Martin Griffiths, jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin kai, yanzu haka sun sake samar da dala miliyan 22 domin taimakawa 'yan Sudan da ke tserewa yakin. Ko a jiya Juma'a masu aiko da rahotanni sun tabbatar da barin wuta a tsakanin bangarorin biyu, inda aka ce yankin Darfur faɗan ya rikide ya zuwa na kabilanci a tsakanin fararen hula, wanda kuma tuni ya yi asarar gwamman rayuka. To masu sauraro labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 800,000 ne ke buƙatar agajin abinci na gaggawa bayan kadawar guguwar Mosha a yankin Asiya ta tsakiya a Bangladesh da Myanmar. Guguwar ta afkawa kasashen Myanmar da Bangladesh a ranar Lahadin da ta gabata, inda aka yi ruwan sama da iska mai karfin kilomita 195 a cikin sa'a guda, wanda ya rushe gine-gine tare da mayar da tituna zuwa koguna. Guguwar mai karfi da ta afkawa yankin cikin sama da shekaru 10 ta share ƙauyuka da dama tare da tumɓuke bishiyoyi da katse hanyoyin sadarwa da lantarki yawanci a jihar Rakhine, inda dubban ɗaruruwan 'yan ƙabilar Rohingya ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira bayan shekaru da dama da aka shafe ana rikicin ƙabilanci. Mutane 145 ne guguwar ta kashe a Myanmar, galibi 'yan ƙabilar Rohingya.
Madugun adawar ƙasar Senegal Usman Sanko ya buƙaci tabbatar da tsaronsa kafin ya halarci wani zaman kotu inda ake tuhumarsa da laifin aikata fyaɗe akan wata mata. Sanko ya bayyana haka ne cikin wata sanarwar da ya fidda a daren jiya, wanda ya ce yana buƙatar tabbacin jami'an tsaro za su yi abin da ya kamata na kare lafiyarsa. A ranar 16 ga watan Mayun nan ne ya kamata a yi zaman kotun, amma bisa rashin halartarsa aka ɗage zaman ya zuwa ranar Talata na satin da ke tafi. Usman Sanko da ke zargin jami'an 'yan sanda da gaza kare shi a baya na ganin a wannan lokacin ma ba za su yi mishi adalci ba. Madugun adawar ya ce duk wasu zarge-zarge da ake bijiro da su a yanzu bita da kullun siyasa ne da ke da nufin dakatar da shi daga tsayawa takara a zaben shekarar 2024 da ke tafi. To masu sauraro labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai shirin Afirka a mako, a yi sauraro lafiya. DW Afirka a mako. Masauraro barkanmu da saduwa a cikin shirin na Afirka a mako da ke duba muhimman rahotanni da suka ɗauki hankali a nahiyar mu ta Afirka a mako mai wucewa. Suleiman Babayo ke muku sallama tare da Binta Aliyu Zurmi. Daga ciki muna ɗauke da rahotanni da suka haɗa da yadda ake shirye-shiryen canja mulki a Najeriya, yayin da gwamnonin ƙasar da za su karɓi madafun iko sabbi daga ciki za su gaji matsalolin kuɗi. A jamhuriyar Nijar an gudanar da taro kan majalisar dokokin kasashen da ke magana da harshen Faransanci. Za mu ji muhawara game da sabon kundin tsarin mulki a kasar Mali. Mu yau ina zamu, Afirka yau zamu. Dan mun gano ne, dan mu ji labarai. To Madalla, Suleiman Babayo, ina ganin mu fara yaye labulen shirin da duba halin da ake ciki a tarayyar Najeriya bayan share tsawon lokaci ana alkawari. Daga dukkan alamu sabbin gwamnonin tarayyar Najeriya na shirin kama mulki a cikin hali na rashin kuɗi da maruɗani. Wakilinmu Ubala Musa na ɗauke da cikakken rahoto. An dai ɗauki lokaci ana kace na ce, har ma an ɗau alkawarin gina famfo na fula. To su da kuma sannan hankali da yana da buɗewa ɓangaren sababbin gwamnoni na jihohin tarayyar Najeriya da ke shirin kamun mulki a cikin halin rudani. Babu dai kuɗi a mafi yawan jihohi ko bayan ɗimin bashi da kila majalar rigimin rashin tsaro da talauci mai girma. To sai da kuma ɗaukacin gwamnonin jihohi na ƙasar na can na kallon hanyar iya kaiwa ga bambanta tsakanin alƙawuran yin zaɓe da kuma kawai zuwa cika burin talakawa. A wajen wani taron da ya samu halarta ta ƙwararru a ƙarƙashin na ƙungiyar gwamnonin tarayyar Najeriya da yi. Sababbin ɗan wasu tsofaffin gwamnoni da ke shirin barin gado sun saurari dabaru ciki da mawajen ƙasar a ƙurin neman hanyar fitar da ha'in talama. Umar na dai na zaman sabon gwamna na Jigawa da kuma ce ya koyar da dama akan hanyar cika alƙawarin da ke tsakanin da 'yan zaɓe. Babu wani bambanci gaskiya, saboda ai abin da aka faɗa a nan shine ka tabbatar abin da ka yi alƙawari a lokacin yakin zaɓe za ka yi kokari ka tabbatar da shi, so kuma an baka hanyoyin da za ka bi ka ga cewar ka tabbatar da wannan abubuwan. Saboda haka ba wani bambanci kwarai da gaske, ya dai kara maka karfi ma domin ka ga yadda za a yi ka tabbatar ka cika duka alƙawarkan da ka ɗauka na lokacin yakin zabe. Mafi yawancin ku gwamnati na shirin hawa gadon cikin babban kalubale na rashin kuɗi da sauran matsaloli na harkoki na tafi da jihohin ku. Ya kake kallon wannan, zai zama tarnaƙi ko kuwa kila akwai dabaru da za a yi domin a warware su? To alhamdulillah, kai kan ka duba kasidun da aka gabatar sun ba da hanyoyin da za a yi domin a samu kuɗin shiga. Saboda haka akwai kalubale na rashin kuɗi, amma dai kasidodin da aka gabatar a nan sun ba da hanyoyin da za a samu kuɗin shiga ba tare da kuma an matsa wa jama'a ba har yanzu. Saboda haka ina ganin a cikin yardar ubangiji waɗannan abubuwan za su tafi yadda ya kamata, tunda yake ga hanyoyi da aka bayar yadda za a samu kuɗin shiga, kuma ga abubuwan da kai na alkawari ana sara an dubin bakin gatari ne, za ka yi abun domin ka tabbatar da cewar an yi abin da ke daidai. Ko ta ina gwamnoni na jihohin tarayyar Najeriya suke shirin su biyu da rubin kaiwa zuwa sauke nauyin da yi da dama suna shirin ƙarar shekaru 4 zuwa 8 tare da kaiwa zuwa sauke nauyin albashi balle samar da ayyukan raya ƙasa a jihohinsu. Ana da zargin gwamnati da ke shirin barin gadon da karkatar da dukiyar al'umma da nufin gina kai a cikin tsarin da ya kalli ƙaruwar talauci a ko'ina a tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma Faru Aminu Waziri Tambol da ke zaman gwamna na Sokoto kuma shugaban kungiyar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke shirin barin gado. Gwamnonin sun sauke nauyi a cikin tsarin da ke kamar da rashin fahimta tsakanin al'umma. To ni ya sani na dai manyancin gwamnati da muka aiki da su a wannan karni sun yi iyakacin kokarin su na ganin cewa sun yi amfani da kudaden gwamnati bisa ka'ida
kuma ta huskar biyan bukatar mutane. Ba za a rasa ɗaiɗaikun jihohin da har yanzu ake da matsalolin rashin biyan albashi ba. Wataƙila in ka duba irin wannan jihohin da aka iska cewa kafin su shigo su waɗannan gwamnati ke kai yanzu wataƙila sun tarar da wannan gwamnatin da suka gada ta bar bashi na ma'aikata kila wata 5 wata 10 wata 20. To kafin ka iya biyan wannan kuma ka biya naka na lokacinka abu ne mai wuya saboda in kai la'akari da kuɗaɗen da ke shigowa. Amma dai iyakacin abin na fahimta shine kusan kowane ya iyakacin kokarin shi na ganin cewa haƙƙin da ke kan shi ya sauke shi, amanar da ke kan shi ta mutane ya kiyaye ta. Ɗayan watanni da ke tafi da na shirin zama zakaran gwajin dafi tsakanin sababbin gwamnoni da ke faɗin sun iya komai da miliyan al'umma ta ƙasar da ke cikin niyasu. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya. An gaida Ubala Musa daga birnin Abuja na Najeriya. Sai mu tsallaka jamhuriyar Nijar. Binta Aliyu Zurmi, inda majalisar dokokin kasashe masu magana da harshen Faransanci ta Francophonie da gudanar da zamanta na shekara-shekara wanda shine karo na 29 a birnin Yamai fadar gwamnatin kasar ta jamhuriyar Nijar, inda ta tattauna batutuwa da suka shafi tsaro da sauyin yanayi da tafiyar harkokin mulki cikin kasashe mambobinta. Wakilin Musa Lisu Bukari na dauke da rahoto. Tawaga ta 'yan majalisar dokoki na Francophonie na ƙasar Nijar gabaki ɗayansu sun taka rawar gani wajen ba da kyakkyawar alƙibla ga wannan taro. Honorable Amina Garance, 'yan majalisar dokoki ce ta Francophonie ta jamhuriyar Nijar.